kissa mai ban mamaki, wani labari mai ban al'ajabi. Wani yaro, irin yaron da ya gagari mutane a garin su, barawo ne, international barawo. Ka san international barawo ko? Shi da wanda za ka kama shi kai shi ofishin DPO mai hukunci, garin DPO ina mai hukunci a nemo ya DPO a rasa ya sace ta saboda kwarewa. A kai shi kotu, Allah malam, an kawo shi kotun ka a nemo ya ka a rasa saboda kwarewa a sata, saboda shi danu da aljanu su rike sun ba su gudunmawa. To irin wannan yaron ne. Wata ran sai aka ce a masallacin garin nan, ai garin nan ana son a yi masallaci. Yaron ne yana mamaki, wallahi wani mutum ya zo ya buge masallaci da ya kai can wannan. Ka san dai wannan masallacin da inda ka je masallaci ne, ko dai hazidi za hasa da ya leko wannan masallacin zai ce kai wannan masallaci ya kyau. Ai baba na kasan hazidi za hasa da ko shine wanda ya kalli gaba sai ce bata tafi asiti ba, wai ta karkace saboda baka hasada. Allah ka tsare mu. Yaron nan yana ce zai je ma wani babban mutum sata, gidan ga fulawoyi ga abubuwa, ya hau ta katanga ana ruwa, ya sa riga akan wayarsa ya tsallaka, ya je yanka wannan sai ya fada. Yana buɗe firicin mutumin nan, dan gari yana buɗe firizan mutumin nan, ina fatan kuna ji na. Yana buɗe firizan mutumin nan, kawai sai ga jira-jire a ciki an yanyanka da kan mutane, da hannun mutane, da kafafun mutane. Wallahi sai hankalinsa ya tashi, sai ya rufe firicin, sai ya lallabo ya dawo sadab sai ya fito ya tafi. Bai iya bacci ba da daddaren nan. Abin da ke bashi mamaki, mutumin nan din mai neman taimako a garin nan wannan mutumin ke musu, kuma kullum yana sawun gaba a masallaci, amma nama mutane ke ce in ba Allah bane mai rufa asiri. Allah ba kike rufa bayi asiri fa. Idan ya tona bawa asiri, wallahi wani ko sallah ba za ta bi shi ba. Wani da ka san sharrin da yake maka, ko mutu ba za ka iya ce Allah ya jikan shi ba, inda ka san sharrin da yake maka. To amma dai Allah ya boye. Wayin ga maka illar shirka da kashe mutane. To barawan nan fa da ya zauna da daddare ba wanda ya mai wa'azi da kanshi, yace gaskiya ya kamata in koma zuwa ga Allah, ashe ni karamin mara mutunci. Allah abinda barawan nan ya zartar hukunci kenan, ashe shi karamin shege ne. Barawan fa da kanshi ya tabbatar da wannan. Barawan da kansa, da aka zo sallar asubahi ana kiran sallar farko, sai ya canza riga, ya sallah, ya samu wata yau hula ya sa, dama kanshi da irin wannan tuntun nan ya daddade, ya shigo sahun gaba, ya zauna. Duk wanda ya shigo masallacin aka yi sai ai mamaki, me ya kawo wani masallaci kuma? Daga zuwan liman kafin hada sallah ya ce to kowa dai ya kula da wayarsa, masu takalma su rike takalmansa, shi dai barawa ya san da shi ake. Sai ya ce da liman, don Allah liman, idan idan da sallah don Allah ka dan taimake ni, zan yi nasiha. Yake kai ne za ka yi nasiha? Ya ce ai na tuba wallahi malam Abdurrahman. Barawo ya zama ustaz. Ya ce me ya faru? Ya ga abin da ya fi karfinsa, ya gani a freezer, ya ga an aje naman mutane, kuma mutumin ya fi kowa taimako, kuma sahun gaba yake sallah kullum. Wannan barawo aka ce to shikenan, a liman ya hakuri ka bashi. Barawo ya ce jama'a assalamu alaikum, aka ce wa alaikum assalam. Ya ce kowa da ya san da irin lalacewa da ni, aka ce eh. Ya ce to ina roƙon duk wanda ne mai laifi, ubangiji Allah ya yafe masa, ni ma ya yafe min, don Allah ina roƙon ku yafe min. Ya ce wallahi na shiga wani gida yin sata, na ga wani abu wanda idan na tona wannan abin ba za a zauna lafiya a garin nan ba. To amma sata ta da na yi da yawa, da yadda Allah ya rufa min asiri har yau ban mutu ba. Shi ma wannan mutum yana laifi, ina roƙon ubangiji Allah ya sa wa'azi na ya ji kai masa, ya ji wa'azi shi ma ya daina, dan ni ma na daina sata, in ji barawo. Ya ce hala wassalam, kamar irin ta yin izala, wassalamu alaikum.